La présente cérémonie d'hommage au général Séni Kountché nous permettra, nous, génération émergente, de nous réapproprier les valeurs morales du passé. An gudanar da taron tunawa da shugaban kasar Nijar na biyu, watan General Séni Kountché, a yau Juma'a 10 ga watan Nuwamban shekarar 2023, a nan ɗakin taro na Palais de Congrès da ke birnin Yamai. Taron da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar 'yan ƙasa masu gwagwarmayar tsaron ƙasa watan Kwasna ya samu halartar ƙungiyoyin fararen hula, magabatan ƙungiyoyin mata da matasa, jami'an tsaro, sarakunan gargajiya, magabatan gwamnatin Nijar kamar ministan matasa, ministan al'adu da dai sauransu. A cikin wannan taro an bayyana tarihin tsohon shugaban kasar watan Séni Kountché a cikin faifan bidiyo tare da jawaban magabata wanda suka rayu tare da shi marigayin. Daga cikin ayyukan alkhairin da shugaban kasar Séni Kountché ya a lokacin mulkinsa, akwai samar da haɗin kai tsakanin al'ummar kasar Nijar, wanzar da mu'amala mai ƙarfi a tsakanin ƙabilun kasar Nijar, tare da dafa ma ci gaban wanzuwarsu da dai sauransu. Allah ya ji kan Séni Kountché da rahama ya kuma gafarta masa, amin summa amin. Vive le CNSP, vive le Niger, vive le Kwasna, la patrie.